لا إله إلا الله لا إله إلا الله. Jama'a assalamu alaikum. Sallah na karatowa, 'yan dugui-dugun da su ma'ana marayu da almajirai ba su da kayan sallah a tallafa mana, wanda Allah ya ba wa iko dan Allah ya taimaka mana da kuɗin da za mu je kasuwa mu siyo musu kayan sallah, su ma su ɗinka su shiga tas su je sallah idi tas su ma cikin kayan sababbi cikin ikon Allah. Jama'a a taimaka, 'yan dugui-dugui iyalan da su ma'ana 'yan marayunta da almajirai da muke ba wa abincin sadaka da Allah ya taimaka musu ma bana su dinkin sallah duk da sallah ta kurato, amma mu koyaushe ne da muna bukata su ma su saka sabon kaya a cikin su kamar yadda kowa yake sakawa. Allah ya bada ikon taimakawa, duk wanda yake son taimakawa ya mun magana, insha Allah zan bada bankin tasirina sai a tallafa mana mu je mu musu a kasuwa. Allah ya ba ku iko, Allah ya ba mu ladan tallafawa marayu da muke da almajirai. Allah ya rufa kowa asiri. Mun gode, sai mun ji daga gare ku.